الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته لا يوم الدين ارو لجنة، إرو ترا تومو الأخضرى اللخضري الفوق النوالي في أبو زيد، عبد الرحمن بن محمد الصغير اللخضري رحمه الله تعالى رحمة واسعة alfa ga gisi gira giru zangu da wahakku kindi hinza irgo babun bero din ramo kan girfa hamandi jingar da darai ni ton tono wani zabuno walhaikansu hay kan rora un ni dan jingarora to mato tomato wani ga tegan babu babun odini kan sigi ne babun sahwi abono irgo ingano girce wani matkanci na irga ta girir jingarai hanse da hatta yan ta irise jingarai ya dinga babu nau kangon da muhimmanci gungumguma. irga ranar kan kanirfai cewa yan nan kirchowu an irise nan kan bordin yan su ji da kabula. irga bai musu ji da kabula dubuwar na har yadika nan sanganin na suna yan nan ni dinyan haifo yan in gano ganin sugiru ƙabalam ndi to n gana ne de na haifoyen nan ni na nima nita sunayen nan nima nita sugiru ƙabala ndi ni ye ga dinyen nima sugiru mahal niga sallam zan sugiru ƙabalawa burgata ya yi ni niga sallam a ne to lokacokancin ni sallam di ni dingogin asin rara Ane amma dirkwai te bura a fatta jingare rara lokacokwai a Ane to lokacokwai ne China igin kan bura wane a su yiro tsara yadin mono a jingare o ga tsara ga margandawa wani su yiro a ne amma makagarkan dingayen ainihin kan bura kan nan su yiro wani bura didini a sunni hinza no bura dika nan wala haikan ba sunni hinza To bora a jingaro asara wadin bandana na yarce kan da bora na sugirbaadi mu adinyana dingyana sugirbaadi no di kulu adinyana dingyana sugirbaadi mo da ton tonton no a ga bordi matakan alfaghaci to wanga no bora adinyana mana te a ne to lokacin kulkan borafan fo rufo bandano bora a su giro te na a fanta kunnen tirara عن إرسي نكرت كُنَانِي ومن نقص فَرِيدَةً فلا يجزيه السجود عنها ومن نقص الفضائل <سؤال> فلا سجود عليه ولا يكون السجود قبلي إلا لترك سنتين فأكثر وأما سنة الواحدة فلا سجود لها إلا السر إلا السر والجهر فمن أصر في الجهر سجد قبل السلام، ومن جهر في السر سجد بعد السلام، ومن تكلم ساهيا سجد بعد السلام، ومن سلّم من الركعتين ساهيا سجد بعد السلام، ومن زاد في الصلاة ركعة أو ركعتين سجد بعد السلام، ومن زاد في الصلاة مثلها بطلت. alfa gani ya fi to wa man na kosa fari farilla barkan na farila farila banda to farilla suktum tutun inga naubara no na kasandi buraman te Farilla dinga bora a manata a dinyana wane kuli iriwatsala na no dinyanai ba man ta hau ga zam yayan da suna naubara no dikanan war farila na no okulkan nuwa no wani jingaro toson a goson irsene farila cinara yalla ne bora farilla farila no a cikin matanowar wate a sai na na kan wa na kosa fari barkan na farila di kanan adinyana falayogizi hi asibara a sujudu an ha sujudhin ne. sanga isine ne barkan na farila sujudu ta se sujudu sujudu ba asbura wasa yani nga sujudo agbor na funo walir mane aga hansu ba agbor jin goro hansano lokaci kanci ne ine borna sunnana amma da farna faril suktum faril yanni ce ku bisa sanga alhamdu ce wayan wal takbiratul ihram kan ga yan sintina kan borgo te fur jin ra wala alhamdu ce wayan wal kan gadiyan wal sujudu yan Wal gufu kan gadi yanga ga kan dai irna farille kyau ban banda to an gana go ne farille dini no bora dinyan afo a mana te to a si bora wasa su funaga. gufu ga dole dinga bora mu kanda zanga da ya dinga bora dan farille nan raka a karran farille fadin nan dini ya dinga raka adini a sarnoya kalbora mu yi ga A ga hau filin da zai jine matakan na bar da warna farin lana maske ne ko niki teka a goyi da warna mu farin lana ni ki banda da nan goyi ni ki hin banda no ni banda no ga kanda gama ko di jina din wani jingaro. A go nan gumo kan a ki hin ni ga raka furno gabadaya furna gaba ɗaya. Raka kan di karan ma farilla ni ga furno gaba ni mu kanda raka ta yi fo. ga kanda nan gora wani ya kuli ga hauƙa fiye gine amma ne yi wa ka gabin gama na ya irse giti farila o sujursa baku su fura nan gora wani ga gabin gamci irse farila o a bera dole na amurka jingarora da sino kun Rukun kadin wo a farilla farila ingaggati kangarberi sai rukun matkan. الفجائي يوني فيكي وكوي كيدا، تو هن عنانة دبورة أنا فريلنا كسن دي كندا أنفرو تو فلأ يجزيه هي أسيبورة وسا أسجورو أنها سجور يان تي يانغ فنو فريلا دينجا، ودين بنا نلسي ومان نقص صفا إلى، بركنا مستحب فو نكسن دي أن مستحب فرو أماناتي. to fala su ji'u da alaihi boradini mo su sa ga yadin ga ɗirfa da alfaga sarno irma ma a nefarin lawo ka yi asibarwa samun sugiru gufu na ga a yi kaka an iri sayi mustahabbimo su gir da kubur ga yadin ga sugiru ifo rana agubardi suna suna Uh, sujudu te sanga na sunna furno ya lokaco din china inga no ni kande sujudu gatas amma farilla wodin no furu la budda kalnim kandara ka walmo nima rakaye ti banda gasintin asena ne wa man naqasa fadaila barkanna mustahabbana fala yujzihi asbara wa sa as-sujud ga sujudte a ga nam wadanda na na yalce wa wala ya kunu sujudu kabaliyu sujudu kabaliwo a site bo, a suka borbon illa kisun na tinyi ka daidai na suna hinkana sujudu kabali kan banda na yalce bora na wal bora a zabgin garora a ne bora a su no bora a zabu. jirgarwara su girkaɓun narka te to so ne na goyi kaka bangan digi sannu bangan digi koyon igi tomto a ne to su girkaɓun adini a suka rubura bon ilalitar ki suna taini ka dai dubba rana suna hinkanan fa a kifarwa kan ba suna hinka amma suna idini kayan irkya banda suna idini manti bere sunan yango na kan gine suna tumu a kan yan gaga to suna idin kan gaga bugun ba a kana nonidi kanan ni kadainima sujurasi. su matuƙa ga haugaci Matka gine a kan da misali afo afu suna idin kan gango ba a fallan kana ni ga sujiru a se amma na kan kan sun sunna yan dai kan yan imanto haikan manto sai igine gi sujura ne dum kano to kulu ba su sai abu sunna yi dira sami hamida wala takbira kan borgate allahu akbar kan nigite kan mata takbiratul ihram didi za banda fadin ga ne sai kan da bora dinyan kalbora fatigin gara mun sujurote da na sunna hin sunni hinza nan toni din sunai kaga bonin ni odini ingagati sunai kan gati sani wani datoyin hinza kana wadin no gana a wani jingoro kuli mai nasara a ne newa mawakwai ne dimantubo rana suna kana no to kuli shine su yi kabula na boradi ka hinka walhakan ba suna ka ya dinga sanga takbirai din noya da sami Allah wa aliman hamida ci yankin wani kan yi himan da wani amma a fallan diddiki nan Kulula, labuda kalnima su girta se yadin mono banda haikansu ya ne kal dai suna hinza diddikanan bidmana na diddikanan na dinyen hinza ne a ne kal dai hinza lokacin cinigine ni jingaro sara. haikan senuwar wadancin zama lokacin yanzu na bar dinyen ni dinyen kalli fatigin a ya dole dinyen ya yi ikaru rubon nodi to nodi ni ikudogbo na ce ci borse a sai na ne kalli hinza mu haika rubonu da ne newo dole kalamata sunne hinka lokacin yanzu gano a afo. kan di aforaka-fora ninin jingarar kubandi to no din sujir su karu ni ba amma ya ihinka ni o fongai mu to lokacin kina ne hinka te e bi ma na sujirin kablata halbanin sallam amma ingano sujirin kabla mu nidiyana chorin kina ni su nuhinka na kanin su nuhinka nan sujirin dime wala matka kane a to sun ni kan kanni nan dini su gida ni dini kunni dinya ni dinya kallifa ta to ya dinga a wani kito kan goban ka dinka bangan dirse kan duman ta te sun ni hin zano ne ni gin garo sara kito din bonno ni ge kawo ya din ne igi ya fo shi ne igi gofa a sai dai kan wala ya kunu sujud qabliyu sujud qabla askaru barba illa litarki sunnataini kadai da borna sunnahin kana fa akthara ولا باسنة كم وأما سنة أني واحدة أما سنة فلن دي كنا فلا سجود لها بورس سجود عسي وأنا إيرني أقبون ندا سنة كنا ين بورج الله أكبر يكم بورج ككان تنو كم تتكبت احرام زمين جا فرلانو ولما سمي الله من حميدا ين ودينا قوني كان أفلن دي كنا ين أسنى إمنين Ane wala wal amma sunnatun tun wahida amma sunna fallandi dikanan yan fala su laha su girska warbar lokacin ni illa sirra wal gihara kadai gunduya da banganduwa ane ga sunna wane yawo suna gaban yannu ngwa fallan dikanan kura jingaro Sara suna gabanta yanno wadini illa sirra wal gihara sanga suna kan dikanan zama suna yi rana ko buwar ma bangandi jingare ki ga bangandi ra ne ma gundu jingare ki ga gundi yara, to yadin ga da ne kogiga gudunanki ga bangandi suna beri no ni dika na yadin ga a fallon nungun fallon dimda te wadda wa ga su yi da kin born loyal yadin da a go'ira jingar kan raka ta ci no kuli buwar na boar managuro, raka gwarno raka hinka ban daga ta yi ya gama tunu zan ta yi ya hinka ta cira to ta yi ya in man ta yi yadin ni tunu bene ga kwai kan to bene to lokacin da kin ga mu halfa su yuri da kin bon kan sunna beri no sunna beri no wadi ni ai ga milir nya fo sine go fam a sai na ne ne kan sunna fallan nan yan ce bor sine nim su yuru ane illa sirra yadda yeah, suna kan gati gundu yan wane suna wal jahar da bangandi yan odoo wane suna jami ga sunna ja, suna yanno gwaruwa bangandi nan kiga bangandi nan ki gundu gwaruwa gundu. sanga aluli jingar ta Kulu gwaruwa gundu no yanno safa safe jingar eh, raka hinka kan gaji ni gwaruwa bangandi no to inga no, kogi Gatbarau. ni na fo bangandi ki gundu wani na gundu ki ga bangandi to wadin ba nangufan lanno a su yi da kinu bo a sai na nifa man asarra barkan gundu filgihari bangandi yando sai salami boragu su gino no hala ga sallam tsoron fallon fa sanga tsoron fallon ni man ne kalli koyga bangandi RAKASIN tinara ni kogai bank kyau da kaga tsoron ko gano kwa funka non go JINGARBO to lokacin kina alfaga a kan aga su da kin dinga a newa ma n sirri barkan a bangandi nan kihim gugundu sanga alulugingaroronoya matukayi ni misalo a to boradini da bada barkan go aluni jingare ngono raka sintinara akoy ga bangandi aka gar kanno di ga gunduno to loku chodin cina sujudu baadi no go boradi no di zakifo nati atontonno tonton yen nati amma inga no safano ni go go jingar kan safara ka sintinadi mantikala borga bangandi arano raka hin ka sintina to inga no raka sintina no ni koy ga gundu ara kalni bang nin kangdi non fonkal safano ni go jingar bo

wadin banda na a kandi a wani waccio a wani aksu,contrero ngana ne wa manjahara barkan mu kwa iga bangan da fi sirri na kihi gundu sanga al'ulu jingara ya ya, ane ne buradinmu sarge da bada salam buraru su no hal ba'da salam. na'am wadin banda alfagaye kwai ne wa takallama barkan salam sahiyan jinyan ago jingar reno sannika asa salam adin yan ba halin go jingar no boryan sa kullu to ise yadi to ane to sage da ba'da salam boradin mo su jiru ba da teno zakam bora akwai ga salanno jingaro ra jingar ra mo sinni sanni to ane yadi ga su jiru ba'da salam no go boradi Wadim banda alfagane wa man sallama Barkan sallam min raka raka'hinka banda ka ni rakahinka te ban a sallam sahiyan a yanno nomu sanga ga rakata kino borago jingar kulu bora akwai ga sallam za a rakahinka banda dinyayen ra a ne sake da ba’i da salam boraku su jiru nau su jiru ba’i da nomu bora ya te nilisannokar irki ban da rakata ki suna no da borago din do? raka kakan kan ni bandin kulni ku gorno yaman tin ga sallam no ni tun me kan dara kai kancin di sunna no wadi amma to wai ni woni sunna di ni nin ku bandi amma ni ga ton ton no kan tin ni sallam ya tin ni dara ino to a na ne sajada da ba'da salam bora ga sujur no sujur ba'da ya din no, a wan akso a wan wacho dir koy te bora go ta ci no kan ta lula no wala rakai kan ta ci sanga alula Inganda alasar da a da safa jingare wo kulu rakata ta da raka kan gati almaru ingo ingano borago jingar a tairaka hinka kulu a mantayya a tun gukwai rigina to nodini a ga boradi su yi kaplis salam zaka zabi jingaro ranu a nodini nodini sine kalbora amto su kan da a fallanno bakan sai sunna fallan no boradi kana. alfaga ne kan wa man sallama barkan sallam min ar a min yi raka hinkaban da kana ta sallam a ne kan sajada baragu su yi da salam su yi no boraru a tezakan sallam ya haini ka te minti nan gano nodi a tantorno ya jingarora. alfaga ne wa man zada bark

كوكويرا كا إدو تون تون أن ركا هنك تون تون أركا تاچابان تو برادي نيغ موحل فون نو سجدو قبل زاكا برا تون تون نو أسينا ني دي برا تون تون ركا فو برا سجدو نو سجدو بعد السلام ودن بان دال فغاني ومن بركان تون في الصلاة جنگرورا مثلها ها جنگرو چنبون بونو برا يغو dinyayen da sakullan da lasabai ba a go jingar kala dinya a go almari jingar kula koga ga tera ka iddu wala go safu jingar ko tera ka hakku wala go alfazar jingar ko ga tera ka taki wala go alulu jingar ko tera ka hakku to alfaga ne boradi ni kai batolat a jingaro ga sara jingaro me a sara yadi wala irko subhanahu wa ta'ala mirbo turgi sikirnya fosinai fahamirge ga cewon wasan mu koyin alfaga ne wamannakosa fari datan barkan na fariladi kanan bi mana a dinyen farila an zabu a mana te falayu gizi hi as wasu asu sujudu da ha suju da gufinu fariladin wane mu alfagai kulwa fuku wadda yi ba wane o kyafu shi shi alfagai da kyar gamara dabora na fariladi kanan bora dole a markadin furu ga kanda fariladin dole bora. سجرغا وسغ فنوف رلان كادي كنانغا ورن بندا ومن نقص فضائل بركن مستحبن مونطو فلا سجود عليه سجر شيبرادن موغا ولا يكون السجود سجود مو كان سجرو كانسيغني القبليي اسكار بربون الا لترك سنتين كديرب ون سنة فأكثر فان اكثر ولاي هنكا واما سنة واحدة اما سنة فلن سنة واحدة سنة فلن دي كنيا fala su yi da laha su yi da tsayen tsara kan gagabu gabu, a sai na ne illa sirra kadai fil jahari nan kan barhim ga bangandi dabwar eh, kwai ga gundu nan kai ga bangandi illa sirra wal jahar kadai bangandiyan da gunduwan ingai wokai suna yi kan a fallan dikanan ya a ganan nima su yi sunana wange no mawakan dukwar kanan dole a su yi da ba a fallano da no ngawai yan gicin di a hauƙi bangan di amma wadin sanga kabbar bar yanayi do har ainih samu yawan manahami da ke yanayi wadini isi daga barbon kala di bisa so hinka ku kwa gine lokacin kina n gini ga su yi da alfagane fa mana asarra rabar gundu fil jahari nan ki ga bangandi sajada qabla salam bara sujud no sujud qabla wa man jahara barkan bangandi mo fi sirri nan ki ga gundu sajada ba'da salam bara sujud no sujud ba'da neyo masal wa neyo alfagane ker fok sinai hala bangandi nan ki ga hal wadini sunnano wal mu har no kan mustahab no to alfaz fo en woni la sab kan mo isi asida ke bor bon sujudu mustahab asida ke bor bon sujudu yadin se no alfaz ga yangi dikan de borana bangandi nan ki ga gundu wadi ni e bol mura agundu nan ki ga bangandi alfaz ga yangi dikan sara sujudu ke bor abon ala kulli hal sanni woni ngano gaabu kan laqdar ko gogo ci wadi ngano irga irigakwai a sai na ne kan faman asarra barkan a gundu jahari nan ki ga bangandi sajada da salam sara'an boraku su qabla, wa man jahara barkan bangandi mu fi sirri nan ki ga gundu sajada da ba da wa su yi suru ba da ne wa man takallama barkan salon sahiyar bada salam. didi wane mo alfa ko fonge di dai bora dare bi salan no sujur kul sibora adi matkan ikande dalile wadi mono senega ba sujur kul sibora di zakan dinyen yan bonno dunyen yan no kande ka asalan hay kan musiba jingarora jingarora sin sanni senni kan bore wani al'ada ada senne no yaki ne wadi ni asi jingarora to ya dinga do bora ne te hatta yan bon alfa ga yangi di kan bora awani jingaro talifu saga bora

ani saja da waragu su juru no ba'da ba salam asallam yan banda ya din ga lokacin wani kan rakata kina goti san ga alulu na gogin gar in ga no an rakahin kace asallam to no din agu tunno am kan din gon rakahin kai kan ga cin didini am ye goro am tayya am sallam ga am sujudu sujudu ba'di ga ino am gora am sallam wa kan ga wani jinga rohan ane wa man sada barkan tonton fi salati raka'atan rakafa au raka-ta yi na wani raka-hinka a ne sajada baɗe salamu bora su giru baɗe no bora ga te a ne wa manzada bar kan ton ton fistula ta jingarora mithlaha jingaror cinifo batholat boradini a wane a jingaror a tsara zama sa kan jingaro wani wokai a wani jega idi jingaro ga banan kan بورا اوني جينغرو امنتي بورا جنگرو ديني بورا ما سلم جفو نارا دي جنگر تجفو زما اجينغرو دين سرا والله تعالى اعلم ان شاء الله نيني وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته